Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. Yauwa Hajiya zo daga ciki. Samu ki zauna. Atuwa shi so ba zai boye ba. Yauwa ina akawunta. Bismillah zo daga ciki. Yauwa Malam Umar ka gaida ita ko? Wallahi ba zan girmama ta ba. Amma saboda me? Ni fa ba ni na saci kuɗin nan ba. Ƙarya kake. To amma akwai wanda kake zargi? Ina zargin Usman yana da masaniya a batan wannan kuɗin. Amma kana da hujja? Ba ni da wata cikakke hujja. Amma dole yana da alaka da batan wannan kuɗin. Usman an ce kana da masaniya akan bata wannan kuɗin. Idan ka faɗa mana gaskiya za a ƙara ma girma. Wai har matsayi za a ƙara. Kwarai da gaske. So na amana, so na amana. Ci gaba to ka faɗa mana. Kana ganin kuɗi. Kai rufe mun baki. Aji ake bashi mana bayani mana. In kaga shekaran jiya na rabu da kai, shine kake wani jijji da kanka? Ni fa lauya ne mai zaman kansa. Umar faɗa musu muhimmanci na. Da kai da dabba duk tafiyar kuɗa. Jesu! Jesus is Lord!